Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ina gani ma fa abinda Sadiq ya shi zan yi fa. Abinda Sadiq ya ina ga shi zan yi. Ka duba dai inda muke soyayya da Zara. A ce yau an shiga tsakanin da ita. Ya zan yi rayuwa na. Allah ina gani ma ba zan karya alƙawari ba. What? Nan ina gani ma ita zan fada. Ina kance Sadiq ma cikin rijiya ya fada. Tsohuwar rijiya ta don haka ni ma cikin rijiya zan fada. Duk da ma wannan ba tsohon bane. Fito zan baka wani labari mai kiyama. Labari. Akwai labari mai daɗi. Akwai ta kyakkyawa. Akwai ta kyakkyawa da yarda na gari. Fito mana. Fito mana. Ka fito mana kai kam. Ha. Doga akwai. Yana gidna gaba ne. Amma da kamar ni malam liman. Yaro, me kai ka wannan aikin kai kuma? Kana matashin ka kyakkyawan yaro. Malam liman. Alƙawari ne wa Zara idan ban aure ta ba sai dai fada rijiya. Gashi yanzu an shiga tsakanin da ita. Malam liman dan Allah ka bani ni. Malam dan Allah ka bani. Kai hakuri yaro, kai hakuri. Haba yaro. Akan mace dama kake so kashi kanka. Akan mace ne ba. Dan Allah dan Allah. Ya zo ba so wannan labari da Allah. Kago yawwa. Okay fa. To zo zan baka wani labari. Kana ji ko? Ka san Aisha? Aisha wanda suka mutu tare da Sadiq? Yawwa! Allah ya baka ladan shaida. Wannan sun mutu a wannan tare da Sadiq. Kuma soyayya ne akan soyayya san Allah ne ba. Wannan da kake faɗa suna raye. Kana magana. Tashi mu je nuna maka abu mamaki mana kai ka. Ha! Tashi yaro, tashi. Haba. Kana da kyakkyawan yaro kana. Ce ta yi matuƙar burge ni sosai. Ai shi yasa ni Aisha, lalle kin tabbata maciya amana. kamar ya. Dan baki bi bayan Sadiq ba? Ni na bar kin bi bayan Sadiq ai. Ni mahaukaciya ce da zan kashe kaina akan mu. Yanzu ashe ni ma da na kashe kaina abun da zai faru da ni kenan. Kai, wallahi kariya ne.